Alamomi guda 10 wanda za ka gane lafiyayyar mace da kuma ni'imarta na jima'i. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shirin namu na yadda za ka gane mace lafiyayya da kuma ni'imarta na jima'i. Da farko dai idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel din namu mai suna Sirrin Rayuwa TV, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zaɓi wata yadda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Ga alamomi guda 10 wanda za ka iya gane lafiyayyar mace da kuma ni'imarta na jima'i. Na farko, lafiyayyar mace ita ce wacce take ɗauke da damshin farji wadda a turance ake kiran shi da flora. Wannan damshin farjin shine tarko kuma mai tsaron gidan farji da ke kame duk wata cuta da za ta cutar da farjinta, sai ya kame ta sai ya kashe ta. Na biyu, lafiyayyar mace ita ce da zarar ta ji zantuka na motsa sha'awa za ta ji sha'awarta ta motsa mata kuma farjinta zai jike. Na uku, lafiyayyar mace ita take ɗauke da cikakkiyar sha'awa a lokacin da ta ga mijinta ko kuma ta ga namiji, ko da dai bai taɓa ta ba ko kuma bata taɓa shi ba. Na hudu, lafiyayyar mace ita take fitar da wani ruwa mai kamar majina bayan ta gama al'ada, musamman ma in budurwa ce ko marar aure. Wannan ruwan mai kamar majina ba wani ciwo bane, hakan yana nuna cewa tana sake koyaye ne wadda a turance ake kiransu da ovulation. Waɗannan koyayen suna mutuwa ne, saboda haka ba majina bane, wannan koyayen ne da suka mutu, ba ciwo bane. wannan majina da take gani wannan koyayen ne da suka mutu. Haka yana faruwa ne idan babu namiji a kusa da ita, kenan idan babu sperm din namiji bai shiga ba, su koyayen yakan gangaro. Idan ya gangaro babu sperm din namiji, shine wannan koyayen yake mutuwa, shi yasa majinan nan yake fitowa. Na biyar, lafiyayyar mace ita take jure adadin jima'i ko da sau 7 ne a kowanne dare ɗaya, ba za ta gaji ba kuma ba zai ishe ta ba. Na shida, lafiyar mace ita take cike da farin ciki da annashuwa da zarar ta ga mijinta. Hakan yana nuna ba sihiri ko shedanun aljanu a jikinta, ba fushi ba tashin hankali. Na 7, lafiyar mace ita ce farjinta yake cike da nama dim ba kofa zudum ba kamar tiyo ba. Tusa gaba yayin jima'i kuma in ana jima'i da ita tana fitar da wani farin ruwa mai dauke da maiƙo da santsi mai ɗumi. Na 8, lafiyayyar mace ita take yin inzali releasing mai malalowa fari fat kamar madara kuma mai sanyi da maiƙo a cikinsa. Takan kawo shi cikin kowane minti 2 in ana cikin jima'i da ita. Na 9, lafiyayyar mace ita take da rijiya gaba 3 tare da murfufinta da kwadonta haɗe da ɗan mukullinta a ciki, open and close kenan, a cikin farjinta. Ita lafiyayyar mace ta san wannan. Na 10, lafiyayyar mace ita ce in mijinta yana saduwa da ita take jin daɗin jima'i da kuma gamsuwa yadda yake mata in har ya iya jima'i kuma yana da lafiyar yin jima'i yadda ya kamata, kuma take kula da farjinta da jikinta da abubuwan kula da suka dace da wuraren don kar ta lalace. Lafiyayyar mace ita ce wacce yanzu haka ta karanta wannan ko kuma take sauraron wannan bidiyo namu tana farin ciki domin ta san kanta. Ya Allah ka azurta mu da lafiya da abin da lafiyar za ta ci, masu albarka gaba ɗaya. Mun gode da kasancewa da kuka yi da wannan tashar namu mai albarka mai suna Sirrin Rayuwa TV. Mun gode, sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba.